soyayya ta ci kwalliya ta sa bakin a baya har da jiyawa da baya sai ki zo gaba kowa ya koma baya turn your body like a tire because you are very hot past fire oh na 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 na. Fage na kwalliya ga ado san babu kamar ki, ga kyau ga kinki ba a batun iya girki, nuna ƙara shekarar ki ne ga ƙanni ga yayi ni Aliyu AS ko me kika sani tabbas zan yi. Let's go and steady tunda dai kina dandana, maza da mata sun taru ga kujeru ma an jira. Bless mommy and dad domin su ne silanki, garin Kaduna tabbas yanzu dai babu kamar ki. Money in your bank account har ma da ƙarin, kina gudanar da rayuwar ki ne ke akan tsari da fari. Zan yi bayani ne akan kai sai an kalli mimo ne kawai za a ga me kamar ki. We go sing and dancing tonight because your future is bright. Your future is bright. Zero mama, we go tip, we go feel, oh na na na.